katagu karfe ga mai sara alhaji abadallahi baba na mai girma a haka mun zo mun gaida mai girma madakin katagu karfar rike giwa daure mun yi katagu sai na ga mai girma madakin katagu karfe ga mai sara alhaji abadallahi baba na mai girma a haka mun zo mun gaida mai girma madakin katagu karfar rike giwa dauro an abdullah ne zallo gida maraba da kai giwa don abu da ke rikon kowa inda ya kazo nema sai ya yi ma a kai da hakimin nan na sarauniyar girma hajiya hadizatu don mai bukatu alhaji saba abu mai kima madakin katagu karfe ga mai sara alhaji abadallahi baba na mai girma a haka mun zo mun gaida mai girma madakin katagu karfar rike giwa na je an ce mai ka gani ka kan nema haduwar mu da kai mai na gani na kan nema ajiyar ka da kai aka gani in kana nema haduwar mu da kai ne na gana a amfana yaya ka ga dan barewa akan giwa sai dai tare ne shi ya'ya suna kuka madakin katagu karfe ga mai sara alhaji abadallahi baba na mai girma a haka mun zo mun gaida mai girma madakin katagu karfar rike giwa shi da ilimi fa irin naku ake nema kyawun yanayi na irin gunku ake duba kana yanayi da mutanen da muke nema domin ilimi da san jama'a muka kama sannan lura ga magana a cikin girma in gun sarautu ne kai ne cikin girma madakin katagu karfe ga mai sara alhaji abadallahi baba na mai girma a haka mun zo mun gaida mai girma madakin katagu karfar rike giwa jirgin fito da abdu ka kafa sosai abdu an mazaje gudu kun sa mazaje gudu ka zama babban tudu ka tafi ko kudu ka haskake dugdu ma da ki zauna abdu yara kai mai bakake zo yana dabba na san kun san da abin nan da akan cewa hankali shekaru kwarai na kan hauna shi kuma aikin da muka yi shi mukan girba ya zama mai karfafa so zai zama ya kama na rike Allah na rike adabin Allah mana cikin alhaji man dau shirin shi ma dan mun ga aikin shi Allah mu mai kwana madakin katagu karfe ga mai sara alhaji abadallahi baba na mai girma a haka mun zo mun gaida mai girma madakin katagu karfar rike giwa faɗawe su kaya da ado naka ake duba su da adansu ko sun yi in sun ganka suna koya wanda ya sa su in kun fita wankanka ake duba kaya na ado naku ba ma za a haɗa ne ba kai ka isa an san ka ba ma za ku shige ɗaya ba rigarka da alkyabba rawaninka takalman sai san sai fadar hakimi sun masa matsagun baba takunku daban sai ai tsantseni sannan iliminku daban man da tsohon joni baba san Allah kai naka daban kayi masallaci an waye sai an fiɗi maiwa jama'a kullum kai naka ta zo fili wannan tabako naka anan ne ya fito fili ka taimaki manyanmu ka duba bukatunmu
sa ya gamin daidai. Ko an ce masarki sai sarkin ya ji an yi daidai. Ka kafi dai jirgi saura tuni sun yi joji. Mun tara bayananmu da su za mu yi wa joji. San tuni zai yanke hukunci ta hujjoji. Tafiyar ka gwani ɗaga gwani motsa ruwan hanji. Ka kafa turakun da ɗiya gaba sai sun ji. Kai ne hakimi don hakimi ba shi zaman kunci. Kullum ka taho za ka ganai ga jama'a kaji. Monsa da yawan ma jama'a za su ga mai daidai. Mun nutsu ne mun ka gano yadda kake daidai. Mai nasara madakin katago baba ruwa mai wanke dattin Bauchi. Mai nasara madakin katago baba ruwa mai wanke dattin Bauchi. Mai nasara madakin katago Abdullahi ruwa mai wanke dattin Bauchi. Mai nasara madakin katago baba ruwa mai wanke dattin Bauchi. Mai girma madakin katago Abdullahi ruwa mai wanke dattin Bauchi. Mai nasara madakin katago baba ruwa mai wanke dattin Bauchi. Mai nasara jagora a Bauchi. Tafiya mai girma mai adalci. Ba a mace sai lokaci yayi. Kai fara'a da ma kai ka saba haka kake don ba ka kwanan bacci. Mai nasara madakin katago baba ruwa mai wanke dattin Bauchi. Oman kule kake kai ba ka bacci. Kuma a shige maka sai mai ganganci. Kuma kowa ya san ikon Allah. Nasara duk tana hannun mai sallah. Baba da ranar yau in mun gan shi muyi addu'a Allah zai yayi kunci. Mai nasara madakin katago baba ruwa mai wanke dattin Bauchi. Sanakin waƙar sankaro na zero yayi hikima ta turo Bauchi. Mai nasara madakin katago baba ruwa mai wanke dattin Bauchi. In an je a gaidan min da ubanmu sarkin katago baba Umar Farukuwa. Rai ya daɗe ka saitaccen sarkin nan mai hikima ta wuraren al'umma. Mai nasara madakin katago baba ruwa mai wanke dattin Bauchi. Mu tashi ɗan amshi muna cikin barci. Mu ɗauke fillanci muna da larabci. Yadda abin zai kulle mu sanya turanci. Waldansa yu agire tukul. Baba Abubakar Umar wonderful. We pray for you saka gama successful. Ku sanya turanci to ku sanya larabci. Sarauniyar ra'andubun Hajjaju Hadiza. Barakallahu minki wa mimma wulidti. Zaujata Abdullahi ibni baba na albarakatu alaiki. Mun gaida ke uwar yaya kuma rayu, uwar masu iyaye. Hajiya Hadiza Abdullahi babani madakin katago ƙarfin rike giwa. Allah ya samu dace. Amin.